gidansu na shiga yarinyar da ake ce ma Uwani. Ina shiga gidansu na sallama na ji ba a ansa ba. Sai na ga ƙofar ɗakinsa a buɗe, ma'ana ba a garkame ba. Ina zuwa ko na same ta tana kallo da waya, ta sa earpiece. Na shiga ba tare da ta san me na shigo ba. Ina shiga ko na same ta tana kallon wani bidiyo. A raina na ce, ka ga ja'irar yarinya? Ga ma a gari ki tsaya kina wahalar da kanki da bidiyo. Na zauna a hankali cikin sanda ba tare da ta san cewa na bayanta ba. Sai da muka jima muna kallo, ni ma na tsama kamar yadda ta tsama. Na ga abin da take kallo, na ce lallai ko yarinyar nan gama kallo ni ma in aikata ki. Bayan ta gama kallo za ta canza bidiyo sai na ta aka faɗa aiko tana jiyowa ta ganni ta zabura hankalin ta a tashi na ce mata tsaya karki wani motsi. Karki motsi. Ta cire earpiece ɗin tana zazzare idanu. Wallahi ba wayana bane. Na ce a'a ni ba ruwana ma da ko wayan waye. Ke matsala ke gare ki, in kina buƙatar taimako ba sai ki zo wurina ba. Na ce mata ina matsawa a hankali, ita kuma ta jingina da bango. Har na je na matsa na same ta na maƙale mata nan fa na fara mata ƙwamushesheniya. Na yi ta mata ƙwamushesheniya sai da na gama lugwuigwuita mata 'yan mangwarorinta duka guda biyu ba tare da ta yi turjiya ba. Daga ƙarshe dai na sa hannuna a cikin gonarta. Na ji gonar gaba ɗaya ta yi danshi, yayyafi ya saukan mata. Ai kafin ka ce menene kuwa, zarmalulu ta fara aikinta. Ba ta yi turjiya ba ma nan. Sai da na gama nome mata gonanta sosai da sosai. Na nome ta sosai, na ƙyale ta ta koma gefe ta zauna. Yayin da ni kuma na zauna a gefe. Muka yi shiru na ɗan lokaci. Na ce mata kin ga Uwani? Ta ce na ce da ki zauna kina wannan wahalar da kanki. Duk sanda kike da irin wannan damuwar ki neme ni zan miki maganinta. Ai sai mu rufa ma juna asiri ko. To me amfani ana tare ban rufa miki asiri ba? Ta gyaɗa kai ta ce za ta zo. Na ce to shi kenan amma kafin mu tafi ai ya kamata in sake miki noma ko. Ta yi murmushi haka ko na ƙwamuso ta. Na sarrafa ta na daɗe ina mulmula mangwarorin nata saboda mangwaro ne masu ɗan taushi haka. Sai da na kuma sun nuna sun yi jajawar da su. Na daɗe ina wasa da su. Kana daga ƙarshe na shiga gonar na nome mata ita.